بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين muna godewa Allah da ya saki dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da shiri da muke akan zogale kamar yadda muka yi bayani cewa mun tattaro bayanai ne daga cikin littafai daban-daban na ainihin malaman musulunci kamar kanun na Ibn Sina da Tazkiratu Dawud na Dawud ibn Umar al-Antaki da kuma Al-Muringa Shajaratul Mu'jiza na wani malami mai suna Khalid Muhammad ibn Usain da kuma bincike-bincike da aka yi a zamanance waɗanda sun kai guda 16 wanda shi malami ya tattaro wajen ainihin bayyana da fa'idojin shi wannan ainihin itace. Muna fata Allah ya amfanar da mu da abin da zamu faɗa. A darasin mu da ya gabata mun tsaya a cikin littafin kanun na Ibn Sina inda ya kawo bayanai akan ainihin fa'idojin zogale a bangaren ado, bangaren kumburi, bangaren ainihin tasirin a wajen warkar da cututtuka na kan fata. To yanzu abinda zamu dora akai shine bayanin sa da yake akan gabobin jiki, tasirin sa akan gabobin jiki, tasirin ainihin bangarorin bishiyar zogale akan gabobin jiki. Malai yake cewa yana sassauta jijiyoyin jiki, ya tausasa sandarewar su in ana shafa man sa ana sha. Wato shi zogale musamman man sa na da ikon wato sassauta radadi da ciwo na jijiyoyin jiki duka, wato naf and bone kenan kamar yadda ainihin yake a zamanance. Idan ainihin gabobi da damatsu suna ciwo, wato zogale na da man zogale in ana sha ana shafawa yana da ikon tausasa su da sassauta su. Haka ma idan suka sandare, idan ana shafawa ana sha, wato zai iya ainihin magance su. A can darasin mu da ya gabata mun yi bayanin cewa zogale man sa na magani ainihin shanyewar gefen jiki, shine paralysis wanda yake samuwa daga hawan jini da mai kama da shi. Aka ce idan aka samu man zogale ana sha ana shafa, misali a sha cokali guda kafin karyawa a shafa, kafin cin abinci rana a shafa, kafin kwanciya a shafa, yana taimakawa mai shanyewar gefen jiki wajen farfado da ainihin waɗannan jijiyoyin da suka samu matsala. Nan ana nufin zogalen da man zogalen da aka fitar daga ƴaƴan zogalen kenan. Saboda haka ashe wannan wata garabasa ce babba wacce ba za a yasar da ita ba. Gashi muna da zogale a birni da ƙauye ana samun sa ta kota ina, gashi kuma ana fama da wannan ciwo daga wurare da dama na bangarorin ƙasar nan. Zaka samu waɗansu suna tafiya da ƙyar, waɗansu ba sa iya tafiya ma. To insha Allah ai amfani da wannan ka'ida din za a iya samun nasara insha Allah. Ƴaƴan zogale idan aka fitar da man su ana sha ana shafawa sau uku a wuni insha Allah za a samu waraka. Haka malam Ibn Sina ya faɗa cikin littafin sa Kanun. Banda wannan zogale yana da tasiri a gabobin kai kamar da shi malam ya faɗa. Yace sheka garinsa na yanki haɓo. Wato idan ana haɓo akwai waɗanda haɓo ya zama ya musu ɗabi'a, yakan je ya dawo ya je ya dawo. To a lokacin da haɓo ya samu, idan aka samu garin zogale aka sheka, yakan taimakawa wajen magance shi wannan haɓo. Mukan samu ainihin waɗannan matsalolin da dama wanda kamar yadda haila take dawo mace, haka waɗansu haɓo yake dawo musu. To waɗanda suke da irin wannan za su iya amfani da garin zogale wajen sheƙawa, yakan tsaye da jini. Sannan akan iya haɗawa da wata fa'ida a samu ainihin ma'ul khal a dinga shafawa kuma a goshin da kuma kayin. Wannan duka idan aka haɗa duka biyu zai taimaka wajen tsaye da haɓo. Sannan man sa na maganin ciwon kunne har ma da sautinsa
in an hada shi da kidin agwagwa ma'ana man zogale wanda ya samu daga yayan zogale idan ana diga shi yana maganin ciwon kunne nau'o'in ciwon kunne da yawa wato nau'o'in cututtukan kunne suna nan da yawa akwai ciwon kunne mai radadi akwai ciwon kunne yana ruwa yana ciwo yana diwa to da shi da makamantan su idan ana diga man zogale yakan taimaka wajen warkewarsa sannan waɗanda suke ba sa jin sauti akwai wanda ciwon zai samu mutum dama can yana ji ko yayi sankarau ko wani zazzabi mai zafi ko ni ciwo makamancin wannan sai kaga jin sa ya ragu to idan ana diga man zogale wanda aka hada shi da ainin kitsan agwagwa ana diga insha Allah kunne zai bude ma'ana a samu man ƴaƴan zogale sannan a toya ainin kitsan agwagwa sai a hada su kashi 50-50 idan ana digawa a wannan kunnen malam Ibn Sina yace zai taimaka wajen buɗar kunnen da ya toshe wanda baya ji nan ma wata gara basa ce babba wacce za a amfana da ita Musa mun sha samun irin waɗannan matsaloli din waɗanda suke da ainihin wahalarwa ko da a asibiti ai taje kaka dawo ya kasance ƙarshen ta sai ga ba a samu wato mafita ba saboda haka muna ba da shawarar a jarraba wannan hanya din insha Allah za a yaba saboda wannan hanya ce wacce dama can tana yi shi yasa malamai suka taskace ta cikin littattafan su kada a rena ta sannan kuma wallahi ke cewa tafasasshen ruwan saiwar sa na yin maganin ciwon hakuri in an kurkura wanda yake ɗabi'ar ciwon hakuri kowa ya san ciwon hakuri yadda yake ciwo ne mai tsananin gaske wanda yake ruɗa mutum saboda haka sai ka samu jijiyar zogale sai a tafasa ta sai ka dinga kuskure bakinka da wannan ruwan insha Allah zai warke wannan ma wata gara basa ce wacce ba za a manta da ita ba a jarraba za a yaba insha Allah sannan banda wannan malamin ya kawo fa'idojin zogale a gabobin abinci wato tumbi kenan zogale da tasiri sosai a gabobin abinci wato tumbi in an hada zogale da khal kamar teaspoon 2 aka sha yana maganin sandarewar hanta da saifa wato waɗanda suke da ciwon saifa ko ciwon hanta wato hanta ta kumbura ko kuma saifa ta kumbura kamar hanta tana da cututtuka da dama akwai toshewar hanta sannan akwai kumburin bangaren ta ko gaba ɗayan ta da yake samuwa a dalilin cututtuka kamar hepatitis din ma akwai A akwai B akwai C akwai sauransu waɗannan duka suna da tasiri na kumbura ainihin hanta sannan idan ta toshe ma magudanai da suke cikinta idan suka toshe su ma suna iya kumbura ta sannan idan aka daki mutum a hantar bangaren cikinsa ta bangaren hanta nan ma za ta iya kumbura da dai makamanta irin waɗannan duka to nan ma zogale na da hannu a wannan bangare din akan samu zogale misali a samu cokali guda a hada da ma'ul khal sai a dinga sha misali za a iya sha kafin karyawa kafin abincin rana da lokacin kwantawa yakan taimaka sosai wajen sauke kumburin hanta da kumburin saifa duk waɗannan cututtuka ne wanda jama'a suna fama da su yau da gobe waɗanda asibitance ana shan wahala sosai saboda haka a jarraba waɗannan fa'idoji zogale ba shi da wani side effect da aka san shi da shi bayyananne wanda yake ballantana a ce za a ji tsoron ainihin amfani da shi kar kuma idan za a samu ainihin asalin original din shine wato kaltufa wannan wanda yake na kwalba wanda yake na ruwan kasa wato wannan shine asalin khal wato ƴaƴan apple wato tacecciyar ruwan ƴaƴan apple ne wanda kamfanoni suke sarrafawa don magani idan aka samu wannan shine asalin ma'ul khal wannan farin duka photocopying ainihin shi wannan khal din ne kamar misali photocopy ne da asali dama ainihin ma'ul khal ruwan apple ne ƴaƴan apple ne ake markaɗewa fit da ruwansu wancan kuma laboratory kawai aka shiga aka hada wancan da wancan aka hada wannan don yayi kama da wancan saboda haka za ka yi amfani da shi musamman a irin wannan gabobi masu hadari a yi amfani da ainihin na asali din na ɗabi'a zai taimaka wajen magance kumburin hanta da kumburin saifa don waɗannan cututtukan suna da tsanani sosai amma kuma a magungunanmu wato ana samun nasara a kansu za a iya sha sau uku a wuri kamar yadda na faɗa a samu cokali matsakaici ba babba sosai ba
asa aini chokali biyu na ma'ul khal a cikin aini ruwa ko a cikin abin sha a sha kafin karyawa kafin abinci rana kafin kwantawa wannan zai taimaka sosai ana hada garinsa da ainin huluba da sauransu ya magance ainin kumburin saifa wato shi ainihin shi garin zogale idan aka same shi wato aka hada shi da garin huluba wato idan ana shafawa ainihin kumburin hanta ko kumburin saifa wannan ma yakan taimaka wajen ainihin magance shi kamar misali idan aka samu ainihin man huluba sai aka samu ainihin man shi zogalin wanda aka fitar daga ainihin ƴaƴan zogale idan aka hada su ana shafa kumburin hanta ta waje da kumburin saifa ta waje zai taimaka wajen sauki kumburin cikin sauri sai a hada da waccar ka'ida ta shan garinsa a cikin kal kuma idan aka yi haka zai taimaka wajen ainihin warkewa su yau da gobe su waɗannan duka zaka iya su na tsawon lokaci saboda zogale ai shi abinci ne wanda yake don ka ci shi na tsawon lokaci bashi da ainihin wata illa kamar ainihin magunguna na zamani wanda za a ce kada ka sha su wuce tsawon sati kaza ko kwana kaza wannan za a iya yin sa har a warke za a iya yin sa a huta daga baya in ya so a dora a haka har Allah ya kawo waraka sannan garin ƴaƴansa cokali in an sha da zuma yana sa a yi kashin majina mai kauri haka ma man in an yi bente da shi kenan wato yakan taimaka sosai wajen ainihin matsalolin ainihin al'aura nan ma yana nufin a samu ainihin ƴaƴan zogalin kansu idan aka mai da su gari wato sai a ebi misali karamin cokali a hada da zuma misali cokali biyu ko uku a sha a cikin abin sha to wannan zai taimaka wajen tsinka ciki ya kwaranyar da dukkan dattin da ke cikinsa na majina da sauransu masu basur masu dattin ciki ko waɗansu cututtuka a can cikin ciki waɗanda suke da matsala idan aka yi haka zai taimaka wajen fidda ainihin su waɗannan cututtuka ɗin haka ma mansa idan ana shafa shi wato a nan a wancan zamanin sukan yi binte ne da shi a shafa shi a jikin kyalle sai mace sai ta yi unzugu da shi kenan to hakan zai taimaka wajen magance cututtuka da dama irin su infection da yake samuwa irin su kuraje irin su susa da sauransu da fitan farin ruwa to a nan mace za ta iya shafa shi a jikin ainihin wannan part nasu da suke sakawa na haila ko kuma ta shafa shi kai tsaye da auduga ko kuma da yatsunta wato hakan zai taimaka sosai wato a ainihin ma ya magance ainihin kuraje susa da dukkan wata larura da take ainihin al'aura haka al'aurar maza ma za a iya amfani da shi wajen kuraje na basur da suke dubura da kuma wanda suke jikin ainihin azzakari da makamancinsu duk waɗannan cututtuka da suke wannan wurin idan aka yi amfani da wannan tsarin zai taimaka wajen magance su wannan kenan a ɓangaren malaman musulunci da suka kawo bayani ainihin akan zogale yanzu za mu shiga ainihin littafin moringa shajaratul mu'jiza wanda ainihin Muhammad Khalid ibn Hussein wato ya rubuta ga littafin wanda yake da ikon samunsa wato a bincike sosai littafi ne wanda yake ba za a iya mantawa da shi ba muddin idan mutum yana ɓangaren magani haka ma idan mutum yana ko da magani ba sana'arka ba ce in kana sha'awar wato amfani da magunguna ka samu sahihan magunguna waɗanda za su taimaka wajen magance matsaloli daban-daban da ake fama da su a wannan rayuwa tamu za ka iya neman wannan littafi ɗin wannan littafi ɗin yana da tasiri yana da hikimomi a cikinsa yana da fa'idoji masu ɗimbin yawa wanda za su yi maganin cututtukan da muke fama da su yau da gobe shi malam kamar yadda muka faɗa ya tattaro bayanai ne na da da na yau akan zogale bincike da aka yi a kansa a wannan zamani namu wanda duka idan aka saurare mu a darussa da za mu yi da waɗanda muke yi yanzu za a fahimci zogale cikakkiyar fahimta insha Allah a waɗannan shirye-shiryen mun zo mu ne musamman domin yin tafsiri akan zogale tankare da ake tafsiri akan waɗansu abubuwa to kuma za mu yi tafsiri ne akan zogale tafsiri na haƙiƙa Allah ya taimaka mana shi ma da yake cewa a cikin littafinsa shafi na 22 zuwa ainihin 23 yana bayani ne akan cewa wato zogale
wato wata halitta ce wacce Allah ya kyautanta ga dan Adam a doron ƙasa saboda ya kalubalanci cututtukan da suke kalubalantarsa. Yace zo gani Allah ya halice shi a wurare da dama a duniya, kusan babu wata al'umma a duniya wacce bangarenta in dai bangaren masana ne musamman bangaren maguna wanda ba su san da zogale ba. Kamar yadda zamu ji a bincike da aka yi, kasashe da dama na Turai da na Gabas ta Tsakiya da China da ina duka sun yi bincike da yawa waɗanda suka kawo akan zogale. Yake cewa zogale an yi bincike a kansa daban-daban, akan cututtuka daban-daban sama da miliyan. Idan ka shiga cikin internet zaka tabbatar da haka. Zogale bai takaita akan magani akan dan Adam kawai ba. Zogale banda bangaren magani a wajen dan Adam, ya shiga har bangaren noma, ya shiga har bangaren kiwo, ya shiga har bangaren ainin tace ruwa. Ana amfani da sassansa su bada fa'ida a cikin waɗannan guraba. Yace bayanin masana akai, na farko malam ya fara kawo bayanin masana na zamani, manya-manyan professors da doctors na jami'o'i daban-daban, na cibiyoyin ilimi daban-daban a duniya waɗanda suka yi bincike akan zogale. Ya fara da bayanin Professor An wanda yake California University a Los Angeles. Yake cewa ɗaya daga cikin abubuwa da suka ja hankalina kan zogale shine kasancewarsa da dukkan nau'o'in amino acids wanda jiki ke buƙatarsu don ba zai iya samar da su da kansa ba. Shi wannan Professor An na University of California a can a Los Angeles yake cewa daga cikin abun da ya burge shi a sha'anin zogale shine zogale yana ɗauke da waɗansu sinadarai waɗanda a zamanance ake ce musu amino acids, wanda su jiki bai zai iya sarrafa su da kansa ba, amma kuma wajibi ne jiki ya same su a wajen ginin gaɓoɓinsa da gudanar sarrafuwar ayyukansa gaba ɗaya. Su waɗannan amino acid ɗin, kamar yadda kimiyyar zamani ta tabbatar, akwai essential amino acids, sannan kuma akwai non-essential amino acids. Wato su waɗansu sinadarai ne wanda jiki ke amfani da su, jiki yana iya samar wa kansa wasunsu. Wasu kuma sai daga abun da aka ci, an ci karas, an ci kabeji, an ci shinkafa, an ci nama, an ci kaza, a cikinsu ne jiki ke tattarowa daga waɗannan nau'o'in abun da aka ci, wato ya samar da su waɗannan amino acid ɗin wanda shi ba zai iya sarrafawa ba, amma yana da buƙatar su 100% saboda sarrafuwar gaɓoɓi na jiki. Su amino acid ɗin nan akwai su wanda su ne tubalin gini na gaɓoɓin jiki, su ne ginshiƙi na sarrafuwa da gudanar ainihin ayyuka na jiki gaba ɗaya. Kowace gaɓa tana da buƙatar su wajen ginuwarta da kuma gudana na ayyukanta. Jiki zai iya samar wa kansa wasu, amma waɗannan wanda bai zai iya samar da su ba sai ya tattaro su a cikin abinci daban-daban da ka ci. To yace abun da ya fi burge shi a wannan, har ma ya dawo kan bincike akan zogale, shine cewa jiki yana da buƙatar waɗannan sinadaran daga waje, amma shi kuma zogale, wato ita bishiyar zogale, ita kaɗai ɗinta ta tattara su gaba ɗaya a cikinta. Ma'ana idan ka ci zogale kenan ka ci waɗannan sinadaran gaba ɗayansu ba tare da sai an haɗa da wancan da wannan ba. Yace wannan shine yasa wato ya dawo da hankalinsa akan ma bincike akan zogale har ya rubuce. Wannan kenan. Na biyunsa kuma sai Dr. Kamala, shugaban hukumar bincike mai zurfi na ilimin kimiyyar wato ƙasar Hindu. Wannan Dr. Kamala ɗin ɗan ƙasar India ne, shi ma yana daga cikin wanda ya yi bincike a cibiyarsa ta bincike akan zogale. Yake cewa a tsakanin nau'o'i daban-daban na ganyen lambu, an lura cewa zogale ne mafi wadatuwa a sinadaren beta carotene, banda sinadare daban-daban da ya ƙunsa. Shi wannan Dr. Kamala asalin ɗan ƙasar India ne kamar yadda muka faɗa. Yace shi kuma abun da ya jawo hankalinsa akan bincike akan zogale shine cewa wani sinadare da ake samu a cikin ainihin nau'o'in kayan lambu da sauransu wanda ake ce masa beta carotene ko kuma vitamin A,
wato zogale ya kunshi wannan sinadarin da yawan gaske banda sinadare ɗaiɗe ku da ya mallaka a cikin sa kuma hikimar wannan bayani ita ce waɗansu tsirran misali kamar carrot kamar carrots yana shi ma yana da wadatar wannan sinadari din amma abu mamaki sinadarin beta carotene da yake cikin zogale ya ninka na carrots har sau hudu to duk waɗanda suke da buƙatar wannan sinadarin wajen warkar da cututtukan da suke fama da shi to suna da buƙatar zogare 100%. Misali akwai cuta da ta shafi ainihin gani na ido, akwai cuta da ta shafi wato ido yayi rauni wajen kallo, bire kallo kusa ba bire kallo nesa ba kuma kamancin wannan, to akwai wani sinadari da ido yake samarwa wanda ake ce masa ainihin rhodopsin. Wannan sinadarin yakan wanzu ne, yakan hayayyafa ne a cikin ido a dalilin ainihin shi beta carotene, wato wannan sinadarin vitamin A din kenan. Shi yasa masana ilimin kimiyya da likitoci suke ba da shawarar waɗanda suke da ƙarancin wato gani na ido su yi ta cin ainihin vitamin A, hatta ma magunguna da suke bayarwa wato akwai waɗanda suke kunshe da wannan vitamin din. To karas ma yana da ainihin wannan, sukan ba da shawara da a dinga cin karas saboda yana ɗauke da wannan vitamin din da yake taimakawa samuwar wannan sinadari mai suna rhodopsin din, saboda ainihin ido yayi ƙarfi yayi gani da yawa. To amma idan muka koma ɓangaren zogale, wannan sinadarin da yake cikin zogale ya ninka sinadarin vitamin A da yake cikin karas har sau hudu. To Dr. Kamala ya ce wannan na daga cikin abun da ya dawo da hankalinsa kan bincike akan zogale. Wannan kenan. Sannan na biyu sa kuma akwai Nobel Pitma, American Academy of Science, Washington, wato wata academy ce ta binciken ainihin ilimin kimiyya a kasar Amurka. Shi kuma abun da yace a duk da cewa kaɗan ɗin mutane ne suka san zogale a yau, duk da haka shi ne da mafi yawan sinadarai bisa saurin tsirrai a duniya. Shi wannan ainihin Nobel Pitma na kasar Amurka wanda yake American Academy of Science a Washington yake cewa duk yace kaɗan ɗin mutane ne a duniya suka san da ainihin matsayin zogale, kuma gaskiya hakan ne. Ko a kasar mu nan an ɗauki zogale a da a shekarun baya nan cinsa ma kamar wani ƙauyenci ne, rashin isa ne ko talauci ne yake sa a dinga yin zogale gambi ko a dinga yin buɗi na zogale ana ci. Yace to babu abin da ya kawo wannan in ba jahilci ba, an jahilci zogale ne wato a duniya. Yace kaɗan ɗin mutane ne suka san matsayin zogale a yau. Yace duk da haka a gane cewa zogale shi ne yake ɗauke da mafi yawan sinadarai sama da sauran tsirrai na duniya ma gaba ɗaya shi a wajensa. Wato a nan abin da za mu fahimta shi ne in kana son wato ɗan itace ko kuma magani wanda yake ɗauke da magani da kuma ainihin abinci a cikinsa a lokaci guda, idan kana neman wato wanda ya fi ɗaukaka a duniya, to dole ka gabatar da zogale a cikin jinsin waɗannan magunguna ɗin. Dama a ɓangaren magani ko a likitance ko a tibbul Islam, wato kimiyyar magunguna kina ta Musulunci, maganin da ya fi tasiri shi ne wanda ya tattaro magani da abinci a lokaci guda. To idan ana neman wannan, wato zogale yana kaso na gaba, yana kashi na gaba. Yace wannan na daga cikin abubuwan da suka dawo da hankalinsa akan bincike akan zogale. Saboda haka wato ashe zogale ba abu ne wanda za a wulakanta ba, ba abu ne wanda za a mai da shi gefe ba, wato abu ne wanda ya kasance yanda ya dace da a ce kowa na amfanuwa da shi. Na ɗaya shi abinci ne, na biyunsa kuma shi maganin cututtukan da muke ainihin fama da su ne a yau. Idan muka biyo mu a hankali da sannu za mu kawo cututtuka daban-daban waɗanda suke ƙalubalantar al'umma a yau, waɗanda ainihin wato zogale zai magance su. Kamar misali, kamar yau ana fama da hawan jini, ana fama da ciwon suga, ana fama da ciwon hanta, ana fama da ciwon saifa, ciwon oda, ciwon kansa, ciwo daban-daban da suka shafi ƙasusuwa, da suka shafi ainihin hanji,
tumbi da dai sauransu ana fama da ulcer ana fama da abubuwa daban-daban wanda in ka duba ana fama da waɗannan cututtuka ne yau da gobe duk inda kaje al'umma musamman mu a nan Najeriya wato in ka samu al'umma zaka samu waɗannan sune kalubalen su ana fama da malaria typhoid wato ciwon malaria da ciwon typhoid zazzabin malaria da zazzabin typhoid waɗannan sune mafi yawa sune gamagarin cututtuka da ake yawan fama da su a yau to albishirin ku ya jama'a zogale yana magance waɗannan cututtuka kaf dukkan su cikin ikon ubangiji zogale yana magance su dukkan su kamar yadda shi ainihin Muhammad Kale yake cewa yace zogale wata bishiya ce wacce Allah ya yi wa ɗan adam kyauta da ita saboda rahamarsa dukkan waɗannan cututtuka wato zogale na magance su alimahu man amila man alimahu wajahilahu man jahilahu wanda ya sani ya sani wanda bai sani ba bai sani ba rashin sanin yadda za a sarrafa ne kawai wato ya kawo matsala idan aka fahimci yadda za a sarrafa shi insha Allah za a fa'idantu da shi saboda haka muna ira da cewa a bi mu a hankali mun zo ne don mu yi tafsiri akan zogale insha Allah za mu ga mutane wato fa'idoji dai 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 yadda yake shiga da yadda ake sarrafawa saboda haka a biyo mu a sha labari sai mu gamu a shiri na gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu